Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman India. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jaruma Kajol, sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jaruman. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Ƙwararriyar 'yar wasan kwaikwayo kuma jaruma a masana'antar shirin fina-finai ta Bollywood, an haife ta 17 ga watan Agusta 1974, wanda ya daidai da shekara 47, kuma an haife ta a Mumbai da ke India. Jaruma Kajol ta yi makaranta mai suna St. Joseph Convent School Vanjani da ke Maharashtra da ke India, kuma ta kammala karatunta ne a school da ke Dharwad. Kuma jaruma Kajol 'yar wasan India ce da ta yi fice a harkar fina-finan India, kuma ta fara fitowa a allo a cikin fim ɗin Baikuti wanda ya fita 1992, kuma an lura da cewa jarumar Kajol ta taka rawa kwarai da gaske yacce ya kamata, inda ta ci gaba da sanya hannu kan 1993, inda ta ƙara fitowa a wani fim ɗin da mai suna Vazigar, wanda ta taka rawa tare da jarumi ƙwararre a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, wato Shah Rukh Khan. Ita kuma mahaifiyar jaruma Kajol mai suna Tanuja Smart, wacce jama'a suke kiranta da Tanuja. Ita ma jarumar fina-finai ce a masana'antar hira fina-finai ta Bollywood, kuma ta auri mashiryin fina-finai wato Shamu Mukherjee, kuma tana da 'ya'ya mata guda biyu, jaruma Kajol da kuma Tanisha. Jaruma Kajol ta fara taka rawa tun tana a shekara 18, kuma ta taka rawa da mutaccen jarumi wato Shah Rukh Khan, kuma sun yi fina-finai har guda 12, kuma a fim din akwai farko a fim din Kuch Kuch Hota wanda ya fita 1998, sai kuma fim din Dilwale wanda ya fita 2015, sai fim din Bazigar shi ma ya fita 1993, sai fim din My Name is Khan shi kuma ya fita 2010, sai kuma fim din Kabhi Khushi Kabhie Gham shi ma ya fita 2001 da dai sauransu. Shi kuma mahaifin jaruma Kajol an haife shi 19 ga watan Jun 1943, an haife shi a Jamshedpur da ke India, kuma shi ma darakta ne a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma producer na sannan kuma marubuci ne kwarai da gaske. Shamu Mukherjee ya rasu ne 10 ga watan Afrilu 2008 a cikin Mumbai da ke India. Sannan kuma mahaifiyar jaruma Kajol ta samu nasarar lashe lambobin yabo kamar su Filmfare Award for the Best Supporting Actress, sai kuma Filmfare Award akwai Lifetime Achievement Award da dai sauransu. Jaruma Kajol ta kafa tarihi a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma ta ɗauki lambobin yabo da dama kwarai da gaske, kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da suka ba masana'antar Bollywood gudunmawa kwarai da gaske, kuma yanzu ita take auren jarumi fitacce a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood wato Ajay Devgn. To kaɗan daga cikin tarihin jaruma Kajol, yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jaruma. Ku biyo mu kai tsaye. Sunanta Kajol. Sunanta Tanuja Mukherjee. Sunansa Shamu Mukherjee. Sunansa Ajay Devgn, kuma shi ma jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood wanda suke taka rawa yanzu haka.
Akalla ta yi fina-finai guda 12 tare da jarumi Shah Rukh Khan. Na farko akwai Nisha Devgan, sannan na biyu akwai kuma Young Devgan. Na farko akwai fim ɗin Dilwali, sannan biyu akwai fim ɗin Fana, wanda suka taka rawa tare da fitaccen jarumi wato jarumi Amir Khan. Sannan biyu akwai fim ɗin Kucci Kucci Hotaye, sai kuma Pyar Kiya Don Pyar Kiya, sai Adil Mirhe Mushkil, sai Osham T Om da dai sauransu. Shine Karan Johar, kuma sun kasance kusan shekara 30, kuma har yanzu suna ci gaba da abokantaka su kwarai da gaske. Na farko ta ɗauka Zichan Award for the Best Performance Girl, sai kuma Filmfare Award for the Best Actress 2011, 2017 da kuma 2002 ta ɗauki a fim ɗin My Name is Khan da kuma Fana. Sai Bollywood Movie for the Best Actress 2002 da kuma 1999, sai kuma a fim ɗin Kafi Kushi Kafi Gam da kuma fim ɗin Kucci Kucci Hotaye da dai sauransu. To, kaɗan daga cikin tarihin jaruma Kajol, wacce aka santa a duniya baki ɗaya, kuma jaruma ce wacce ta wahalta wa Bollywood kwarai da gaske. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma kuna iya turo tambayoyinku akan jarumanku ta hanyar wannan namba. Mun gode kuma mun bar ku lafiya.